Dalilai ƙwara 4 da suke sanya mai e-commerce business ma'ana mai kasuwanci na online na digital marketing yake samun matsala kasuwancinsa ya faɗi warwas. Idan kana ciki ko kina cikin masu sai da hajoji online to ya kamata ki kalli wannan bidiyon ko kalli wannan bidiyon naka ne domin insha Allahu zan ambato wasu dalilai daga cikin dalilan da suke sanya business na yawan haɗuwa yakan samu matsala a lokacin da aka fara shi musamman kasuwanci na online. A kula wannan na beginners ne ba na ƙwararru ba saboda haka idan har ƙwararre kake to bidiyon ba naka bane ba in yanzu kake kan farawa to wannan bidiyon naka ne sai mu tafi in karanto su step by step insha Allahu. Dalili na farko shine selling common product without offer. Shine wato sai da wani abu wanda yake akwai shi a shaguna a kasuwa a cikin gari akwai shi kuma ka ci kana sai da shi online ba tare da kuma ka sanya kyakkyawan farashi ba. Lalle ne a lokacin da duk zaka sai da wani abu wanda ya shafi wato common product ne akwai shi kenan a shaguna to ka sanya farashin da ba a iya samun shi a nan ko kuma tun farko kai ka nemo shi akan farashi sassauka wanda zaka iya samu ka ci riba sannan kuma ka sai da shi cikin sauri ba tare da ka samu jinkiri na hada wato kuɗinka ba. Lalle wannan matsala ce ka sani baya da za a yi a ce mutum ga shago a gidansu ko ga shago a kasuwa inda zai samun abu kuma farashinsa daidai da yake dan online kuma ya ƙi siye a kasuwa ya tafi ya sai naka online ba zai yiwu ba. Ashe lalle ne sai ka dage wurin samu abin da yake da farashi sassauka domin sauƙin saisuwa ko kai gare ka. Sai kuma dalili na gaba shine not testing enough product. Wato rashin testing in product ɗin da wato rashin gwada ka yi examine ɗin product ɗin da ka sau ka gwada shi tukunna. Akwai product ɗin da ake buƙatar a gwada su yayin da aka sayo su wanda duka kasuwanci online ya riga ya sani lalle ne ka gwada ka tabbatar da ka gwada. Akwai wanda suke amfani ma da wato irin bidiyo haka na turawa wani lokacin yana da nashi fa'ida amma in sun samu ka samu naka ka yi review naka na kanka lokacin da kake ɗumi kana bayyana ga yadda ake amfani da shi ga kaza ga kaza domin so dama kakan so abu online amma abin da ka so daban abin da mutane suke gani daban yayin da aka fara ganin haka to sai kaga shikenan an riga an samu matsala da yawa akwai hajojin da ko in ce product din da aka saba sawowa da tallar da turawa suka yi amma bayan an saya sai ka ga sai ka ga gaba daya ba irin yadda aka ga tallar ta nuna ba haka abin yake ba wannan matsala ce kwarai matuka saboda ko da kaga bidiyon turawa a'a ka zauna kai naka a matsayinka na kai wanda ka sawo ka gwada idan wani ya ga yadda kai amfani da shi to tun farko ya san da wannan niyyar ya saya amma idan ya ga turawa sun gwada to sun riga sun tsara yadda za su tsarawa da video editing video graphing whatever abin da ake sanyawa an hada dan haka kai in ka gani bidiyon zai burge ka product din zai burge ka daga nan sai ka saya wannan sayen in ka zo ka gwada ka ga wannan abin bai yi maka ba daga baya sai a zo a samu matsala saboda haka lalle ne ka tabbatar da cewa ka gwada a wannan gabar ana samun waɗanda ba su da zarafi sosai kila idan wannan abin na buƙatar kuɗi masu yawa to kaga ba zai iya walakanta ɗaya ba dan yayi testing ya gwada ba in babu wannan sai ka yi hankuri ka yi amfani da wannan bidiyon na turawa babu komi in ya so kasuwa in ta fara sai ka samu wannan kwarewar don ka fara da kanka. Dalili na gaba shine depending on a single platform to sell shine wato dogara da wato platform ana madogara na media kwaya daya wurin saisuwa kamar misali wasu na sai da hajojinsu a Facebook idan ka ce ka dogara ɗaya da Facebook akwai matsala domin Facebook akwai irin tallace-tallacen da ka fara sanya su in ka ce kana biya da ainihin Mastercard ɗinka ko Visa to kai tsaye tallan na farawa within 24 hours sai su yi banin ɗinka wani lokacin ma su yi suspending ɗin account ɗinka saboda kana tallata wani abu wanda bai dace a wurin su ba kamar yanzu irin sai da kayan abin da ya shafi health abin da ya shafi lafiya health and fitness da kuma abin da ya shafi beauty skin da sauransu mafi yawanci idan ka sanya tallar su a Facebook zai dakatar da kai sai in babban kamfani kake wanda aka yarda da shi a duniya gaba daya wanda yake da rajista saboda shi na gudun a ci shi tara kan ya bari an yada wani product wanda ke cutar da al'umma wannan dalilin ne yasa Facebook yake dadewa dan haka lalle ne kai kokari ka zabi wato media daban-daban platform daban-daban inda zaka tallata hajanka idan ka tsaya wuri daya product ɗinka kuma baka sai suwa ba daga nan zai lalace in mai lalacewa na ko kuma ya tsuha in mai tsuha ne kuma daga nan kuɗi sai su lalace ba tare da wato an samu ribar da ake so a samu ba abu na gaba wanda shine na hudu wato shine slow product delivery wanda wannan matsalar mahiyanci ko a traditional kasuwanci an saba da shi cewa yayin da ka yi order haja ka yi importing ɗinta aka shigo da ita to lalle ne ta yi sauri ta shigo kai tsaye
in bata shigo da sauri ba za ka iya fuskantar matsaloli saboda masu saya suna son su same ta da wuri kai kuma sai ya zamto baka abun nan ba. Lalle ne ka samu kamfani 2 ko 3 wanda suke bada disan product mai kyau kai amfani da shi, ko kuma ya kasance kamin wata haja ta ƙare to kuma ka riga ka odo wata, rabin hajar kana ƙarewa kin gin rabi sai ka sa maza a odo wata ko kuma ka odo wata bayan wata. In haka ga product yana tafiya to lalle ne sai kai kokari kai tsarin da ba yadda za a yi kaya su ƙari, in ba haka ba kwastomominka da sun tambaye ka su ha gano cewa babu abin nan za ka ga sun ware sun je wurin wani, daga nan kuma kasuwanci sai ya fara yin ƙasa. Wannan su ne nake so in ba da shawarwari akan waɗanda suke na farko wurin fara kasuwancin online business ko digital marketing ko mu kira shi e-commerce, komi ma za ka kiran shi dai kasuwanci na online. Wannan shine shawarwari na. Idan akwai wani ƙarin shawara sai mu haɗu a comment section.